Baby, me yake faruwa ne kuma? Wala wata gudawa ce. Subhanallah. Kai. Dan girman Allah kai hakuri, dan Allah dan Allah kai hakuri, wallahi ban kula da mutum ma a gurin bane. Baka gani ne kana gani na ka buge ni? Idan Allah dan Allah kai hakuri, wallahi ban kula da mutum ma a gurin bane. Zai wani a jikina. Kaki ne. Ba ku da mutunci irin ku ko ƙara mishi. Ba ku da mutunci ko? Idan Allah dan Allah. To zan nuna ma bambanci na yau. Dan girman manzon Allah kai hakuri. Zan nuna ma mutunci na yau ni da kai zan nuna ma bambancin mu. Kana nan kana wasa da kakin mu ko? Cinye ciyawar nan sai ka cinye ta. Sai ka cinye ta. Mara mutunci. Ayo. Yalla bai, dan daraja Allah kai hakuri. Kana ga wanda ka buge ba? Ba ni ka buge ba, za ka sani ne ka buge ni. Yalla bai kai hakuri. Dan Allah dan annabi kai hakuri. Zan nuna ma bambancin mu da kai yau a garin nan, zan nuna ma ka buge maza gombar dutse. Dan Allah kai hakuri. Dan me mana mai ada kuli dan Allah kai hakuri. Haka ce? Dan manzon Allah kai hakuri. Haka bi. Dan ka san sai ka cinye wannan abar. Sai ka cinye dan ka san ganin gudi annabi kai hakuri ba sun na kunna ma gudun me kake yi? ai yalla bai gudun da nake yi. Ina faɗa maka mantuwa ne a gida. Kuma akwai barayi a layin mu. Na sai yara ta katangar gidan mu. Naira biyar ce da aje da karkashin fulo a karkashin fulo na. To shine ne nake sauri in je in dauke ta. Ina so in so hanjin ligide ko dan ta matsitsi. Wani ina ce ka san yau da gobe sai Allah yanzu kuɗi sun yi wahala gari. Shi yasa naira gudu fanfalaki da na kwashe ka. Akan naira biyar ka buge ni? Kaga da basan nan ita ma hanjin ligidi ce da dan ta matsitsi sai ka cinye ta. Dan annabi rahama kai hakuri. Ka cinye ta na ga maka. Dan daraja Allah. Ka cinye ta. Dan annabi kai. Ka min tsallan kwado. Yau sai na hukunta ka. Antina, kin ga hanci na irin nake ne, kuma tuna irin nake ne, lebe na irin nake ne. Nace idan babu damuwa, me zai hana dan Allah dan annabi ki taimaka ki wallan ba waiki. Ni zan baka namba na? Ni zaka ce in baka namba? Ki wannan kuturan jakin. Tete. Tsallan kwado. Tsallan kwado. Dan maza Allah kai hakuri. Baka ji? Ugu na ciwo yake. Ugun ka ciwo yake yi? To ba ugun ka ba ko ka zaɓuta. Ka ce take ma ciwo. Idan tsallan kwado. Dan Allah kai hakuri. Mu je da maka.